Mesti producer on the beat. Fatima mata kai ilimi sai ku dage ku yo azama ku guje wa zuciya birudi na ta yakan zamo garai ilimi don wata dan Allah kike kuma su zaga gari ilimi da ke garai mata ku fito mi tanadi makaranta za mu je ku yi sauri da rage radadi rashin ta tinkiya wata ko tafiya take yi ka ganta kamar wata saniya inda wata kulliya ko ka ganta kamar wata arniya bata san ciwon kanta ba ta bukatar taitayin garai ilimi don wata dan Allah kike kuma su zaga gari yayin ko kika je kika yi karatu kin cinye gari baki bayin talla cikin gari talla na lalata yaran mu mata sai shiga hadari mata ga ilimi nan ku tashi ku nema ku ta yin nazari mata da taskira zan mu ku nasiha don ku jiya na shirye tunatarwa gare ku da niyyar agajiya kun salla sai magijiya mata ku ilimi in ku kai haka lallai za ku cinye gari don wata dan Allah kike kuma su zaga gari dakikai za ki haifa idan kika zama dakikiya akan komai da komai da an make baki da zuciya in ko kin yo karatun ki za ki zama zinariya akan shi za ya sa mata in ba ilimi te abinci kare ma ba yaci kuma ku ne jigon al'umma tilas ne furici kun ga kenan ilimi a gare ku yana sawa ku cinye gari ilimi don wata dan Allah kike kuma su zaga gari hotel monita ne na taho zan yi muku tallafi shawara ce rana ba korafi ni karatun zamani da na addini shi zayafi mata ku ilimi in ku kai haka sai kun zama abun fahari talabal ilmu farida tana jabatun gum malamai kun ga maza mata
ta sannan ku sai mun zamto hadimai domin samun ribar karatu mun zama jarumai amma mata a yau sun watsare na gare jalike nazari ilimi don wata dan Allah kake kuma su zaga gari dan mata alhamdulillahi wa karenan muka dakata sa aine shi da fatak da hijmo sa suka tallata sannan sai taskiran city na amera ko dakata sannan